Assalamu alaikum. Yan uwa barkamu da wannan lokaci. Yadda za ku ciki wannan genetic civil test na QuickLab da OKS exchanger ɗinku da kuma UD ɗinku na OKS insha Allah a cikin wannan bidiyon. Saboda haka ku yi ma mutane share domin su amfana a wannan bidiyon. Yawwa. Kuma game da yan baiwa ya ce ga an san dama wanda zai fashewa shine ba a bamu ba. To ko mu mance da shi wannan ne airdrop ɗin da kuke gani wanda mun kai ya dan dade wasu ma sun goge application ɗin saboda haka dan baiwa ka damu idan har baka samu ba akwai abin da za a samu nan gaba. Sannan kuma akwai wani event shi ma da QuickLab ɗin sun ka fitar wanda shi ma za a samu na wanda za ka je ka cike ERC20 ɗinka na OKS da kuma UD ɗinka shi ma insha Allah zan kawo bidiyon a cikin Telegram group ɗinmu saboda haka idan kana da dama ka samu ka shiga domin shi ma ka cike wannan ɗaya. Bancin wanga akwai shi ma sai ka cike shi zan yi bidiyo insha Allah ka diba a cikin Telegram group ɗinmu. Yawwa. Abin da za ka yi shine za ka shigo nan ne gefe nan kuna gani ko? Yawwa. Nan ne gashi nan ne kana shigowa to sai ka shiga nan inda an sa inda alamar wannan ne ga ta nan ko ga ta nan sama sai ka taɓa wajen kana taɓa wajen zai kawo ka wannan waje to dama kowa ya yi Telegram verification idan baka yi shi ba to Allah ya sa ku dace. Yawwa to sai ka zo nan wajen kuna gani gashi nan ne OKS civil test sai ka taɓa nan gashi nan inda kuka inda an sa start civil test sai ka taɓa wajen kana taɓa wajen sun ce ka ɗauko user address UD ɗinka na OKS sannan kuma ka ɗauko OKS deposit address kenan ne ko. Yawwa yanzu za mu je mu ɗauko UD kenan sai mu shiga cikin OKS ɗinmu cikin OKS ba cikin OKS wallet ba cikin OKS exchanger to sai ka taɓa nan sama gashi nan daga ganga ga sunan ƙwara 6 kana taɓa su sai ka taɓa inda alama dama abu ga ka mata verification sai ka zo ka taɓa nan kuna ganin nan wajen za ka taɓa kana taɓa kamar haka zai zo nan wajen kun fahimta ko yana kawo ka tuga UD inda an sa UD gashi nan kuna gani gashi nan UD sai ka kofe shi haka kana kofa sa sai ka zo ka festa shi nan ne a wajen kuna gani ko na farko kenan da to yanzu zamu je mu dauko BIP20 in address din mu kenan da ko ta OKS sai mu shigo sai mu koma baya mu yi back sai mu zo gashi nan da an sa asset gashi nan kasa inda an sa asset sai ka taba shi kana taba shi gashi inda an sa deposit kuna gani ko sai ka taba wajen kana taba wajen sai ka taba inda an sa deposit crypto sai ka taba shi na farko kenan ko sai ka yi searching BNB kuna gane ko gashi ko gashi ta hito BNB gashi nan ne na farko mai alamar doruwan ga yawa sai ka shige shi kana shige shi zai nuna maka sai ka sa BNB BSC ma'ana kai amfani da BSC dama shine BIP20 ko kai sai ka kofe shi haka kana kofar sa haka kawai sai ka yi kun ga da na kofa ko gashi sai ka taba nan kai coffee gashi nan kai coffee ya daga sai ka koma cikin abin ga ɗinka QuickLab ɗinka sai kawai ka sa shi nan wajen kana sa shi nan ne abin da za ka yi kawai shine ka yi submitting kun gane ko ka tabbata komai ka sa shi normal gashi yanzu na yi submitting ka tabbata komai ka sa shi normal kuna gani ko gashi nan successful gashi nan mun yi ko complete submit complete sannan ne kuma kwana biyu ne zuwa gobe za su abin ga insha Allah yanzu zan saka bidiyon shi kuma da zaka samu wani airdrop wani abin gane sun ka fitar event shi ma yadda zaka same shi da Allah kun fahimta ko saboda haka shi ma gashi nan kuna gani yanzu zan yi bidiyon sa insha Allah saboda haka ku yi join Telegram group din mu domin a canza cikin update din insha Allah Allah ya samu dace.